jarabawa shine albala, shine wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, shine wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, shine a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haka da alfitna da albala duk shine jarabawa. Amma azaba ita ce al'uquba. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Allah yana son bawa to sai gaggauto masa da matsalolin da yake da su a nan duniya tsakaninsa da su, sai su kare a abincinka, ƙwaryar tuwonka, a cikin cikinka, a lafiyar gangan jikinka, a lafiyar iyalanka, a tashin hankalin zuciyarka, a rashin nitsuwarka, a asarar wani abu na nan duniya cikin waɗannan abubuwa guda 5 da muka faɗa, sai kare a haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana so ne ga bawa yana tafiya baya da matsala tsakaninsa da shi yasa ake samu na irin waɗannan. Ya ce amma wanda Allah baya son sa to sai Allah ya bar shi, sai ba zai masa komai ba. Duk abin da yi sai Allah ya bar shi, saboda in aka rika masa zai sa ya gane, shi kuma Allah bai so ka gane, sai barka da lafiya ka kuma kana saba masa, ya baka kuɗi kuma ka ƙi yin sa, ya ce ayi ka ƙi kuma aga kana ta ci gaba, science and technology, kowa sai ya neme ka kafin ya ji daɗi, sai Allah ya baka duk abubuwa na jin daɗi, to sai an je lahira sai Allah ya ce azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya. Daɗin da nake rabawa dama akwai na duniya akwai na lahira, duk kun ci rabonku a duniya. Kafirai suna zuwa za su yi mita wa Allah, su ce Allah ka bai da mu, ai ba a ba mu, sai Allah ya ce ban ba ku kaza ba, ba ku biyo nan ba, ba ku biyo nan ba, suna mun sujada ba, ba suna sallah ba, kuma kun fi su, ban ba ku zaman lafiya su suna yaƙi ba, ban ba ku dama ba, su ce duka ba mu, sai Allah ya ce ai dama rabo biyu ne, kun cinye rabon ku a duniya, su kuma na hana su na hana su na hana su, don haka anan ku zan biya ku je aljanna ku kuma ku je wuta. Don haka Al-Hasan al-Basri ya ce in dai ka gane kana da wayo, kai al'akil ne, mai hankali ne, to ka yi fatan duk ukuba Allah ya gama maka a nan duniya ta hanyar jarabawa. Amma in Allah ya ce bari in bari kar in maka sai ka je can, to mutum ya shiga uku, ba wanda zai iya kubuta daga ukubar Allah. Amma a nan duniya duk ukubar Allah mai sauki ne, ya tsaya ne daga yunwa, mutuwa, wacece, kuma duk ƙarshe da an gama za a mutu. Duk wahalar nan da aka sha na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu yana jin wahalar, shi da sahabban suna ji, ba ya tafi ba, daga nan kuma sai jin daɗi. Kuma duk wahalar da zaka sha ka kirga, yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala a shekara 23, yayi kuma shekara 63, ai ya ji daɗi kuma shekara 40, lokacin ba sallah, yana cikin makunta tadri mal kitab walal iman, zaka bai sha wata wahala ba, da ya fara imanin ne ya sha wahala. Kai ma wahalar da zaka sha din kaɗan ne in ka kwatanta, kana mutuwa kuma wahala ta kare sai daɗi. Zaka kar mutum ya yi fatar a ce wai Allah kar ya masa jarabawa. Al-Imam Malik ibnu Anas in ya dade bai yi rashin lafiya ba wanda ya rashin lafiya a gidansa, ba a yi yunwa ba, ga komai da komai, da sai ya fara ce Allah me nayi ne, Allah me nayi ne, ba a taba mu ba, saboda ya san ba yadda za a ai kana laifi. To inda Allah yake cire laifin shi ne irin waɗannan abubuwa. Amma Allah ya barka bai maka jarabawa ba, to yana so sai ka je can ne za a yi magana akai. Kuma kar ka bar wata magana a ce sai an je lahira a yi ta, ko me ne a gama a nan duniya kawai. Allah ya sa mu fahimta. In ka ce gara ka haƙura, sai in ce gwauro ma gara ya haƙura kare ɗayan. Ai wahala an shiga kawai ake alaji, tun da ka riga ka koyi ɗaya kawai sai ka yi gaba ne. Ai haƙuri ake yi, kundin bala ne, ba a haƙura, ba a cewa za a daina in dai aikin alkhairi ne, in kaga za ka iya. Shi magana aure ba abu ne a buɗe cewa kowa ya aure ba, sai wanda yake jin cewa zai iya. Wanda ya gaba zai iya ba, Allah ya ce fa in khiftum Allah ta'dilu fawahida, in kuna tsoro ku tsaya, duk ya ku zama matsorata. Na mu je gaba. Kwarai da gaske, kwarai da gaske, kar mutum ya roƙi Allah akan Allah, in za ka jarrabe ni, ka jarrabe ni da abin da zan iya ci, amma kar ka ce Allah kar ka jarrabe ni, saboda ya saba da sunnar Allah kauniya. Kuna fahimta? Kar ka ce wa Allah kar ka mun abin da ka san